Hello all, a yau zan nuna muku 30-day results ne na wata channel wacce ake facilis YouTube channel da ita. So ina so ku ga irin misali income da ake samu a gurin, kuma dalilin nuna muku wannan shine ku samu ƙwarin gwiwa akan cewa ko a watan farko da ka fara YouTube channel ɗinka zaka iya fara samun wasu kuɗaɗe da YouTube channel ɗinka. So idan dai ka bi wannan video step by step, zaka ga cewa komai da nuna a wannan video kai ma zaka iya ka fara naka free, wanda a wannan channel ɗin ina da a lot of videos wanda zasu nuna ma yadda zaka fara naka abubuwan free ba tare da misali kayi hayan wasu da zasu maka misali ayyuka. Yana da kyau ka sani amfanin kawai dokan wasu su maka wasu ayyuka daga cikin wannan YouTube automation din zai zama na cewa kai a karon farko baka da irin wannan skills da knowledge da zaka iya wayannan abubuwan da kanka professionally yadda misali ake bukata, ko kuma yadda zasu iya kawo maka wani result wanda zai amfane ka. So ba tare bata lokaci ba dai mu zo mu ga irin kuɗin da misali wannan channel din ta samu, kamar yadda nace a kwanaki 30 kawai misali da aka fara irin YouTube automation da ita. So kuga menene irin misali adadin kuɗin da zaka iya samu, wanda akalla mukaddara a irin wannan videos din da ake yi a kowanne video ana kashe $30 ne misali gurin producing na wannan video din. So mukaddara team din da suke aiki da komai gurin creating duk wannan videos din $30 ne ake kashewa a kowanne video. So mu zo mu ga irin abin da misali channel din ta samu daga lokacin farko da zuwa irin komai da ya faru a channel din. Abu na farko anan shine misali za mu yi duba a video na farko. Idan kuka duba anan cikin analytics na video ne misali nazo watch hours da ya samu da views da ya samu videon. So in kuka duba ga revenue da ya samu duka ya samu akalla dai $2.something za a ce. So wannan kuma duba da irin production din da irin yanayin aikin da aka saka a wannan video, wannan ba wani result bane sabida kusan in ka duba zaka ce baka samu komai ba, zaka ce sabida akalla kana bukatar nan misali ka kashe $30 zuwa $40 zuwa $50 gurin producing wannan videos din. So abu na farko kuma anan shine wannan videos din akalla zaka kashe irin $30 a videon da nake dora a wannan channel din. A duk video daya zaka kashe $30. So ina so mu duba mu ga list din videos nawa gaba daya, video nawa nayi da komai a misali wannan watan nawa na farko da suka kawo min kudi, sai mu duba kuma mu ga irin so nawa na kashe, kuma misali nawa income profit da komai da na samu a wannan din. So yana da kyau a kore yaushe karka taba wuce abin da yake shine budget naka da kai misali, sabida wannan zai iya kawo maka matsala idan videos na $30. Yanzu misali wannan video na wana biyu wanda aka saka a 15 August, idan kuka duba an saka shi a 15 August, gashi yanzu misali bari mu duba mu ga irin shi ko analytics din da suke a cikin videon, wani income ya kawo, me aka samu da komai kamar yadda muka yi a videon farko. Wannan idan kuka duba a nan bangaren za ku ga cewa ga abubuwan da suke shine video na farko na biyu a wannan channel din misali, ga views da ya samu 3.8k, ga watch hours da ya samu in kuka duba ya samu watch hours 169, watch hours ya samu 8.64 revenue, wato kudin da video ya kawo $8 ne duka abinda ake kashe $30 gurin producing ya kawo $8. So wannan kuma dai ba komai bane, su ya kawo subscribers guda hudu akalla nan gurin. So idan muka duba kuma yanzu misali ba wani kudi ne video ya fara kawo ba, but wannan yana baka alama ne na cewa wannan kawai yana baka alaman cewa videos din za su yi performing ne. So idan kuka duba a revenue ga CPM din da videon yake da shi 5.something, ba dai wani misali high CPM ne shi bane shi yasa. So in muka duba video na uku da yake wannan channel din, wato ga video na hudu, na biyar, na shida, ga video na bakwai a sama, yanayin views din da suke samu za ku duba kuga cewa ana samun improving a duk wata bayan wata. Yanzu misali mudu wannan video ya samu 13k views, ya kawo subscribers 17, ya kawo estimated revenue $93.7, akalla an samu $93 a wannan video. So wannan kuma abu ne da yake kara dole zai baka courage kan cewa abinda kake yi an fara samun success, sabida misali yanzu ga RPM na video muna da 7.22 a RPM, ga CPM da yake a video $12 ne CPM din video. So wannan abu ne da yake kara baka dai insight na cewa abinda kake yi ya fara ganin wani misali cewa abinda kake ya fara achieving wani mataki da kake bukatar ya taka. So in kuka duba dai kuma mun yi abubuwa da dama. So za mu iya duba kuma next video wanda ya kawo misali ya kara kawo kudi a channel din. So wurin producing dai videos din yana da kyau ka kula, ba wai dole ne a ce komai zaka iya yi da kanka ba, saboda idan ka ce wai wasu abubuwan dole kai komai ka iya kai zaka da kanka, a karon farko baka da knowledge akan irin abubuwan da ya kamata a ce kai wanda suke aiki a YouTube automation. Ko da kana running YouTube channel ne, wannan bangare yana da kyau ka sani cewa wani sabon bangare ne da kai baka san da shi ba, yanzu ne kake so ka fara. So yana da kyau dole wasu ayyukan sai ka bada, amma yanzu kamar misali wannan video ya samu 83 89k views, ya kawo akalla
200 and something dollar ba laifi in kuka duba ga bidiyon. So ba wani CPM ne sosai sosai wannan ne cikin yake da shi ba. Shi yasa za ku ga cewa yanayin irin income da ake samu a bidiyon ba wani income ne sosai sosai ba a CPM. But still dai zamu appreciate muna cikin farin ciki saboda misali ba mu shiga irin lose na cewa watan farko ai ba a yi making komai ba kuma ana ta kashe watan da kuɗi. So zaka iya kuma kaga watan farko baka samu wasu kuɗaɗe sosai ba. Yanzu misali wannan bidiyon ga irin impression da komai da komai da ya kawo duk da an yi amfani da wani clickbait title da kuma thumbnail so but kuma still suna nuna cewa yanzu misali ga RPM din mu ga CPM ba wani CPM ne yake a bidiyon ba do RPM ba zai yawa ba saboda ba dole ne YouTube su biya kuɗi sosai ba a irin wannan videos din dai videos din suna samun views ne sosai sosai shi yasa na kawai yi concentrating akan cewa misali wannan channel din ta kasance a haka. So yanzu mu duba akan cewa misali the whole abinda na yi magana a kai channel din me ta tara me ta samu yanzu muka duba za ku ga cewa mun samu views wanda suka kai akalla 116 views wanda in a wani CPM ne wanda yake da high CPM so zaka tar cewa mun samu kuɗi ba kaɗan mun samu 130 subscribers 4.4k watch hours kuɗin mu a revenue $413 so wanda ba laifi in kai duba da cewa misali videos inda suke a channel din misali muna kashe $30 ne gurin producer ko wani video so still dai zaka ji sa kaga cewa still ana dan cikin wani profit instead of a ce misali kuma ai a watan farko da aka fara kuɗi ne kai ake ta sawa channel din ba a samu komai ba so kai ma zaka iya kuma ka fara komai da komai naka irin da kanka but ka sani cewa ba zaka iya komai professionally yadda ake bukatan shi ba maybe ya baka irin results inda kake bukata saboda kai baka da wani experience ko knowledge akan wannan abun do zaka iya yin abubuwa da dama free ba tare da ka kashe kuɗi ba but kuma ba za su iya baka wani result wanda zaka yi alfahari ka ji daɗi da shi ba saboda kai sabo ne a wannan bangaren to dole zai zama da cewa kuma akwai abubuwa da dama da baka san yadda suke tafiya ba dole kana buƙatar wani team da za su taimaka maka da irin ayyukan ka da komai da komai a samu aka cewa komai yana running fine and smoothly yadda za ka samu wani income tunda duk wanda yake YouTube automation zai dauke shi ne a matsayin business wanda zai iya kawo mishi income a koyaushe. So kuma kamar yadda nayi magana duk wanda yazo irin ƙarshen wannan video yana dubin cewa samun kuɗi a YouTube yana mishi wahala ko wani abu zaka ga cewa idan dai irin Hausa channel din nan zaka yi ko bangaren technology crypto ne ko menene Hausa channels ba sa irin tafiya musamman a wannan lokacin da muke a yanzu. So zaka iya ka fara irin wannan harkan YouTube automation din ko a'a mukaddara cewa kana da channel ne kana ganin cewa har yanzu baka yi monetization ba. Muna da abtech services wanda a wannan services din namu zamu iya a cikin kwanaki 5 zuwa sati 1 mu kai ma channel ɗinka zuwa requirement na monetization mu cika maka duk wani ka'idodi da YouTube suke bukata ya zamana cewa kowanne video aka dora a channel ɗinka za a fara biyan ka. So idan ka ga dama ka ci gaba da irin videos da kake a channel ɗinka ko kuma zaka fara YouTube din ne kwata kwata daga fari ko kuma a kana so ka fara wannan YouTube automation din ne so ko me kake so dai zaka iya farawa a channel ɗinka wanda ni a karan kaina bana fara aikin YouTube automation ma musamman a channel sai na fara monetize ya zamana cewa duk wani single video da aka dora a channel ɗin so akwai wani income da zai shigo kaga kenan ba wai ana aiki ne kawai ba wasu kuɗi da suke shigowa ba musamman mu manta da irin cewa zaka iya samun kuɗi da brand deals so channel din ba zaka iya samun kuɗi through sponsorship da brand deals saboda sabon channel ce misali ba zaka iya fara samun kuɗi through wannan ba but through affiliate marketing da kuma sauran abubuwa da zaka iya performing selling merchandise da sauran abubuwa da dama zaka iya samun kuɗi da wannan YouTube automation din indai ka dauke shi a matsayin business so kai abin da kake bukata kai following abun step by step hanyoyin da ya kamata ka bi da ka samu blueprint na abubuwan da zaka fara yi so abubuwa za su zo maka da sauki wanda amfanin bare ayyukan misali a maka koda kai dan kasuwa ne ko wani abu ba za su hana maka yin aikin ka ko kuma kasuwancin ka ba ko menene wannan zai zama maka ɗaya daga cikin guraren da kake samun kuɗi ne kenan a duk ƙarshen wata misali so kuma da wasu kuɗaɗe zaka iya samu through irin affiliate marketing da sauran abubuwa zaka iya cire su a duk yin sati da sauran. So da wannan duk bayanan da na ƙara maka idan kana so ka ƙara samun wani ƙarin bayani ko kuma ƙarin haske akan irin kai yadda zaka fara naka YouTube automation din ba tare kana kashe wasu kuɗaɗe ba misali kana badawa ana maka ayyukan ka fi so kai da kanka so zaka iya ka duba wannan playlist zai taimaka maka gurin ka san hanyoyin da ya kamata a ci ka bi matakan da zaka bi domin fara naka YouTube automation a cikin sauki ba tare kana kashe wasu kuɗaɗe ba. So na bakku lafiya kuma naku abtech.